daga cikin littafin ash-shama'ilul muhammadiyya na al-imam Abu Isa Muhammad ibn Saura at-Tirmidhi, wato don kusancewa hadisi ne daga ummuna Aisha matar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Hadisi ne da yake da asali daga gidan annabta. Ummuna Aisha tace jalasat 11 imra'atan fata'ahadna wa ta'aqadna Allah ya tumna min akhbari azwajihinna shay'a. Waɗansu mata 11 wata rana sun haɗu da juna sai suka yi yarjejeniya, sai suka ƙulla alƙawali, suka zauna cewa kowace ta yi bayanin halin mijinta a ji, kada ta ɓoye komai, kada ta rage komai na abin da ta sani na halin mijinta, wala Allah abu mai kyau waɗanda za a je a iya koyi da shi, ko abu mara kyau wanda za a ji a taya ta makoki, a taya ta kewa. Suka yi wa juna alƙawali kan haka. Kin yadda? Ina yadda. Ke ma kin yadda? Ina yadda. Duk suka yadda, kowace ta yadda da wannan zance. Aisha take maimaita wannan labari ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama na zaune, ga sauran matan Annabi da ake hira da su a wannan lokaci a matsayin 'yan saurare. فقالت الأولى wadda za ta fara yin magana sai ta tashi ko sai ta matso ta ce zauji lahmu jamalin ghab ala ra'asi jabalin wa'ar la sahalun fayurtaqa wala saminun fayuntaqal. Ina so in ce da mu wannan hadisi yana da matukar fa'ida ta hanyoyi daban-daban. Daga cikin fa'ida da yake da ita ya kunshi kalmomi na larabci waɗanda suke ba a fili ba, waɗanda suke a ɓoye, sun kunshi hikima ta zance a cikin harshen larabci. Ban manta ba har wani malaminmu a jami'ar musulunci ta Madina, wani tsohon profesa mutumin Sudan, Profesa Babikar Dushen, wanda daga baya kuma muka sake haɗewa a Sudan shekara 4 da ta wuce lokacin da na je zan yi master program ɗina, yake ba da shawaran cewa inda yana da iko da duk wani ɗalibi mai koyon harshen larabci a mataki na university da ya kamata a sa shi ya haddace wannan hadisin yadda ake haddace Fatiha, ba wai dan ababen da matan suka tattauna a cikin hadisin na halayen mazajensu ba, sai dan ɗaiɗaikun kalmomi na larabci masu wahala wanda sai mutum ya rinka duba kamus kafin ya iya binciko ma'anarsu, ta yadda idan mutum ya haddace kalmomin ya rike ma'anarsu to ya samu jari mai ɗimbin yawa a babin larabci. Ta ce zauji lahamu jamalin ghas, mijina in ji ta, mijina lahmu jamalin ghas, naman raƙumi ne musasshe wanda babu tsoka a jiki,